To masu kallon mu dai yanzu ga toga Alizuma mun baro garin wato Zaria an cinye Zaria da yaki yanzu ga batali Alizuma a cikin mota mun taho kuma za a tafi jahar Kano aje a cinye jahar Kano da yaki kuma idan an cinye jahar Kano da yaki za a wuce kuna aje a cinye ta da yaki yanzu da farko gani ga dokon magaji zamu shiga cikin garin Kano kuma an ce mana kanan nan wai makabarta fa za a je amma ya kake gani abin da nake gani za a shiga me zaka ce Tolala shagon dogon sani kai zamu shiga cikin jahar Kano kuma jahar Kano nan idan an shiga an ce fa ana nan su ma sun tama me zaka ce kuma a damu mu ta aika watan alheri kawai da kowa ya fada mu watan alheri kawai Allah za mu roƙa Allah ya ba mu sa'ada da sana'a amsarajo wato na sabon binni baka taba zuwa jahar Kano ba yau zaka je jahar Kano kuma gashi za a je abuga Dambe da gora za a jahar Kano me zaka ce gashi shi ba gaban motar shi da tawo gasa Alizu ba za mu shiga cikin garin Kano ba kuma dan Liti yana nan yana jiran ka a shiga cikin jahar Kano haini eh ma sawabu Kano eh in zanje ga wuri ta sai isa ga wuri eh na daidai tsoro babu ta sannan turan da Allah ta ce ni ba garin mun mata ni iya irin Kano eh babu area da ban sani ba Kano eh ko mutanen Kano mutane na ne Kano ta sani na san Kano Alizum an ce makabarta zaka kai kanka ba aba mun ne ka za'i aba aba mazaba Kano.